su a duniya bai da kowa ta wani fannin kwashi ke da komai na san ado na sa duniya akan sa kawai ya ce maka jarmai ka jura kwarza ba da tsana da duka maganar da za a yi ta maimai ni ma kan sa na shawiya labari na da zan ba ku ne maso ne bai yi mini uzuri ba da farko cikin rayuwa Samma ban yarda da shi ba wai dadin sa ko kuma farin cikin da yake ciki ban sani ba yau ya kira ni na waiwaya na cikin zamana a gefe ban san menene saurayi ba ba na bidar kowa yau kula na agani na bai daidai da ni ba saboda na kasance ni daliba ce so ba zai san da ni ba abinda ke cikin zuciya ba sana manta wata litinin baranar zana je makaranta ina jiran abinda za na hau na tafi ga lokaci ya karata kuma idan a kafa zana je da nisa ga shi sha'ani na mata kafin na karasa da wuya ina cikin sawalawa ko da na tashi nayi tambaya shin waye bige ni wai bai tsaya ba amma akwai wani mutum guda da yayi mini kokari bai gaza ba yana ina ni mai godiya sai aka ce da ni baya nan amma ya je gida zai dawo suna cikin gaya mini hakan sai ya shigo har da saraba ya kawo ya kalle ni yayi murmushi ya ce ya jiki na ce babu ciwo likita har da min dariya likita sai ta dan ba mu lokaci mai magana ni da shi dai to na ji dadin hakan kwarai da nayi masa godiya ya ji sai dai bai ce min ni ofan ba ya zuba ido yana ta kallo na ni dai kunya ta sana dan sun kuya Barun kwai arashi